manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wancan dogon hadisin na albara ibn azib ya ce mun raka gawa an je ana haƙar kabari ba a gama ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma gefe da sauran mutane yan kallo, sai ya tsuguna ya ɗauki tsinke yana yarfar ƙasa da shi, sai ya fara bamu labarin me zai faru a cikin kabari. Ya ce duk mutumin da ya mutu da kuka ga ana sawa kabari nan, bari in gaya muku me ake a ciki, wace wainar ake toyawa. Ya ce a daidai lokacin da mutum ya zo mutuwa za a aiko masa mala'iku masu ɗaukan rai. Mala'ika mai ɗaukan rai yana da mataimaka, waɗannan mataimaka su za su fara aiki, shine ma'anar tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritu. Su za su fara aiki, su jawo ran, su tattaro ta har sai ta zama idza balagatil hulqum, ta zo makoshi, sai mai gidansu ya zo ya karba. Qul yatawaffakum malakul maut. Yace a lokacin da aka zo daukan rai, tun daga nan za a ware su wane ne na kirki, su wane ne na banza. Yace idan mutum na kirki ne za su zo da mayani da turare mai kamshi, a cire ran a cikin nutsuwa. Ya ce kamar yadda ruwa yake diga daga guga, idan guga tana yoyo tana likin, ruwa da yake digan nan idan ruwan yana diga yana jin zafin fita ne, to kamar haka ne ran zai fita a cikin sauki. Sai su ɗauka sai a sa a cikin wannan mayanin. Mala'iku kuma za su yi layi a gabansa, yana ganin su maddal basar, iya ganin idonsa da kyan gani da kyan siffa. Me yasa ba za mu yi shiri wa wannan ba? Farkon ranar barzaku kenan fa. Allah ya aiko mala'ikunsa su zo suna maka kawa, suna maka ado, suna rarrashin ka saboda karka sha wahalar mutuwa, saboda ka ji kana marmarin aje da kai. Amfanin tanadin duniya wa barzaku kenan. Sannan a ɗauka a tafi da shi a cikin ƙamshi. Duk saman da aka je, mala'ikun da suke saman sai sun rika tambaya, wannan wane ne mai ƙamshin nan, wannan wane ne na garin nan. Sai a ambace shi da sunan da ya fi kyau wanda ake ambatonsa a duniya, a ce ai wane ne, ɗan wane, ɗan wane. Sai su ce madalla da wane. Mala'iku suna maka barka da zuwa. Da ka saba da mutane, mala'iku da kana gani abun tsoro a tunaninka, yanzu gashi sun zo suna maka hidima, suna maka maraba da lale. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajar masu zama a cikin ita wannan saman sai su yi maka rakiya, sai an kai ka ƙarshen bangon sama ta gaba kafin su dawo na gaban su karɓe ka. Haka za a yi ta yi da kai har sai an kai ka can sama, inda za a ajiye ranka fi illiyin. Kalla inna kitabal abrari la fi illiyin. Duk wani mutum da ka sani mumini wanda Allah ya sa ya cika akan imaninsa, an yi masa haka. Wallahi kai ma idan ka mutu da imani za a yi maka haka. Wannan labari ne na gaskiya, kuma duk wanda ya mutu a ranar da ya mutu aka yi masa haka aka gama. Wanda ya mutu da fajirci, wanda ya mutu mutumin banza,